Assalamu alaikum mai sauraro, kamar yadda ka sani yau ranar Litinin yau ne ake shagalin bikin binne wannan shahararriyar sarauniya ta Ingila mai suna Queen Elizabeth. Za mu kawo maka cikakken bidiyo a ƙarshen wannan da yadda abin ya wakana mai sauraro. Amma kafin nan muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa domin sake samun videos dinmu a koda yaushe da zarar mun daura. Muna godiya da jibrin kallon mu da kuke yi mai sauraro. Mai sauraro, idan muka dawo ka cokan kan wannan batu da muke ma magana mai sauraro, wanda za mu kawo ma cikakken bidiyo nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba mai sauraro. Za ka ga kamar yadda ka sani dai shugaban ƙasa Buhari bai samu ziyarar zuwa wannan bikin binnewa ba, sai dai in ya tura wakilinsa, ma'ana mataimakin shugaban ƙasa Osibanjo kenan mai sauraro, domin kuwa ya je wannan guri kuma da shi aka yi wannan shagali. Domin abin da ya hana ma tun ɗazu ba abin ne ta ba shine ana jiran wannan yarima na Saudi Arabia mai suna Sultan ya gabato, wanda bai samu gabatowa da wuri ba, wanda kuma har ya turo da uzurinsa na ba zai samu damar zuwa ba. Mai sauraro, duk wannan dai sharika za su dinga zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Muna godiya da jimirin kallon mu da kuke. Amma kafin nan bari mu ci gaba da baka waɗansu 'yan shari ko takaitaccen labarai a kan wannan sarauniya mai sauraro. Kamar yadda ka sani, wannan sarauniya dai ta da shekara 96 ne ta samu ta koma ga Allah. Wannan sarauniya dai ta daɗe akan mulki, domin kuwa ta kai shekara 70 tana yin mulki na shugabantar ƙasashe da take yi, domin kuwa Ingila ba fa ƙasa ɗaya ba ce da take shugabanta, domin akwai ƙananan ƙasashe da ta raina take jagoranta su, kamar irin su gida nan Najeriya mai sauraro. Domin kuwa Najeriya ma ita ta ba mu 'yancin kanmu, har muke samu muke budin-budimanmu muke shaƙatawa. Da ba don haka ba da tunu mu yanzu muna bayi mai sauraro. Kamar yadda mai sauraro, wannan shine takaitaccen labarai da muke baka akan wannan sarauniya ta Ingila, wanda mijinta shi ma shekara ɗaya da ta wuce baya ya samu ya mutu, mai suna Yarima Philips. Domin shi ma wannan Yarima Philips ba ya daɗe a duniya. Yanzu kuwa an naɗa wani shi ma, domin kuwa shi zai ci gaba da shugabantar wannan guri mai sauraro. Mai sauraro, za mu kawo ma cikakken bidiyo yadda aka gudanar da wannan shagali na binne ta, domin kuwa akwatin da aka binne ta shi kansa ba a bar shi a baya ba. Har bidiyonsa mun ɗauko ma a cikin wannan tasha tamu, za mu kawo ma nan da 'yan mantuna kaɗan ba da daɗewa ba mai sauraro. Sannan kuma mai sauraro, wannan shagali dai ya gudana, waɗanda an daɗe ana fafutuka akan wannan shagali domin turereniyar da ake yi don taɓa akwatin wannan sarauniya. Waɗansu sun samu sun jikkata, wasu kuma sun rasa rayukansu ma baki ɗaya domin su taɓa gawar wannan sarauniya. Domin mu kanmu ba mu ji daɗin mutuwar wannan uwa ko kuma in ce kaka ga ƙasa Najeriya ba. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke mai sauraro.